Hauka ake tsayawa zan yi mutu? Dan Allah dan annaba tun da la'asa sakaliya ta yi. Nan haka tashar nan za a samu motar matazu. Ni tun daga tun naji kana babatu. Ka san na je can gurin da ake hawa motar mani. Na aka ce min ga wani can da kaya niki. To, daushe, mata ta daya da kaka aka ce in ƙara aure. Ita ma fa ba na iya rike ta. Wannan din kuma na ita ma da na aura ina ganin za a samu waraka sai abin ya ƙara zama da bankwalo. Abin ya zama bar wannan. Dan Allah dan annabi ka taimaka min karkace ka ganni. Kaman tsaya malam Tanimu. Kai ko me yayi tsamari zaka tsere ka bar iyalinka a wannan lokaci da ake buƙatar duk dan jihar Katsina ya tsaya ibada gudunmawa dan jihar Katsina. To ba ni da abin da zan ci balle in ciyar da su. Hauka ake? Tsaya zan su rinka refadar fata ta? Tsaya malam Tanimu. Tsaya yi hakuri sai hakuri. Har ka daure hakuri ake. Wallahi ba hakuri. Ina nuna maka. Wallahi ba ta zure. To yanzu tsaya tukunna. Malam Tanimu. Na yi maka wani abu. Na yi maka wani namijin kokari zaka ce na burge ka. Zan faɗa wallahi. Bari ka ji irin wannan buƙatar taka. Ni kaina idan ta rincaɓe min akwai gunda nake rugawa. Da na je sai in samu waraka. Allah. Kuma duk wani mai wata bukata ko shagalin suna ko ɗaurin aure ko za ka aurar da yarka ba ta da kayan ɗaki. Ko kuma abin da ya shafi za a ruga wajen mai girma gwamna a je a kai kuka wajen mai girma gwamna duk kwaraɗa. Talban Musawa shine lamba guda. Talban Musawa. Ne na kai ka gurin Talban Musawa magana ta ƙare. Ko kuma in kai ka wajen amini na Yusufu. Shi Yusuf shine yake tare da Talba. Kuma wallahi kaga Talban Musa nan na daɗe ina jin labarinsa har a gidajen radiyo. Kware a shekaran jiya ma da aka yi firar da shi PA Yusuf ai kaga yayi bayani. Ne magana ce ta ci gaba. A taimaki talaka. A gina shi ma yaji daidai yake da kowa. Gaskiya ne. To Talban Musawa lamba ɗaya ne kuma jirgin fitan al'umma ne. Kuma sai dai mai ta fatan alkhairi Allah ya taya shi. Alhamdulillah. Yanzu mu je na kai ka wajen Talban Musawa. Alhamdulillah. Idan na kai ka gaban Talba na ga Malam Tanimu. To shi kuma Talba duk abin da za a yi maka zai maka. Magana ta ƙare. Sannan bugu da ƙari ƴaƴanka da suka kammala karatu zai iya cewa ka kawo takardun ƴaƴanka. Magana sai a jona sa. Kuma wallahi da akwai su. To shi ne nake nuna maka. Akwai su Bashir duk suna da. Ka yi hakuri yanzu abin da zo mu je. Zo mu je wajen Talba. To wajen Talba ko? Zo mu je wajen Talba.